ɗauka ta ɓangaren mata mace idan tana da kuɗi za ta yi ba da gudunmuwa ga addini yadda namiji zai ba da kuɗi ya nemi aljanna haka za ki bayar kyaukyawar misali na ɓangaren mata ita ce Khadija radiyallahu anha. Khadija wata mace ce mai albarka wadda annabi sallallahu alaihi wasallam ya jinjina mata kuma har Allah madaukakin sarki ya ba da albishirin cewa ya aljanna ce. Mace ce mai arziki mai dukiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa Allah ya mishi arziki yace na son Khadija. Son ta ma arziki ne. Wanda mace ce mai kaihin basira mai dogon tunani ta bai wa annabi gudunmuwa ta kowane bangare ta ba da gudunmuwa ta bangaren shawarwari lokacin da ya tura daga gawar Hira ya tsorata lokacin da aka bayan sun kan mai da Iqra bayan ya ga Jibril da ya zo a gida ya ji tsoro ita kwantar mai da hankali gudunmuwa ta farko ke sannan ita ta ɗauke shi ta je suka je neman fatawa a wajen Warqatu ibn Nawfal wanda shi ya ba shi tabbacin cewa kai ne wa annabin wannan zamani. Sannan arzikin Khadija gaba ɗayan shi ta bayar da shi ne a gudunmuwa ta ainihin addinin musulunci musamman lokacin da aka sanya ma annabi sahabbai takunka wannan Khadija ke ta bayar da gudunmuwa idan kina da kuɗi kenan idan ba ki da kuɗi bai wa kina da ilimi idan ilimi na zamani ne bayani ya gabata kan wannan idan ilimi na addini ne wannan mata gare mu bila adadin a tarihin musulunci wanda zarata ne da suka yi gwagwarmaya a wajen yada addinin musulunci ta hanyar yada ilimin shi wanda yau idan kuka kalli bangaren mata ilimin addini da rauni a cikin su hatta wannan malama din da kuke yi malama galibi da kun ji za ga ilimin karatun sama kullum ba a wuce kawai ko kullum ba a wuce ahalin ko kullum hadisi 50 hadisi ko kullum ba a wuce 40 hadisi ko kullum ba a tsallaka tauhidi ne dan ya tsawo wannan alheri ba muna kushe shi bane wanda da ya zo yana karantar da musulmai ko da hadisi ɗaya ne ya taimaka ma addinin annabi da annabi ya ce ballighu anni walau aya ko da aya ɗaya ce amma muna son abin da ya haka ne me yasa ba za a samu malaman tafsirin Qur'ani da cikin mata ba ni zai hana a yanzu da muke maganar nan bangaren ilimin ulumul Qur'an a mataki na duniya musamman irin kasar Saudiya mata suna da muhimmanci da ba da gudunmuwa mai tarin yawa a wajen karatun wannan fanni karatun ulumul Qur'an karatu tafsirin Qur'ani bincike game da shi har da Qur'ani da buɗe makarantu wanda mata suke hardatar da mata me yasa a kasashen mu ilimin mata yake da rauni saboda galibinsu ko dai wanda ta shagaltu da boko ba abin da ya sha mata kai sai boko ta kwana da roman ta tashi da shi ta kwana da fesi ta tashi da ita bakin aikin da ke boko wadda ita ba yar bokon bace tana gida ɗibige amma ba abin take kallo sai sani danja da haka gidanka ba abin da ke ciki sai danja kullum ta kalli danja da sahi ta kalli daso da sahi ta kalli wani alaushe ko da wani duk a haka ake kare ba abin da take a gidanka sai kallon te in ma tana zuwa makarantar lokaci sai an ga dama ku tambayi malamai da ke karantar da mata ku shi da mata ke zuwa makaranta wata yin ta balle sai bayan wata ɗaya ta dawo wasu ya ce tumala a koma bayan an koma bayan ke dama an ci bayan amma kuma a ƙara koma bayan can kuma wata ɗaya sa ta balle ba za ka yi mamaki a ce wai saboda buki mata sun bar zuwa ba su zuwa makaranta wai ranar buki wai mai ana buki gidan wanci ba su zuwa makaranta wannan rana saboda buki cin tuwon nan ya yi musu alkhairi saboda karatun da za ka bi ka musu haka ne kuma haka ba waya na ji ma ban zo makaranta bai uzuri wallahi wajen aure na shi kwana uku ina gidan wanci sai yau na dawo in yi kokari to ka dubi
Aisha malama ce a tafsiri, malama ce a hadisi, malama ce a fiqh. Hatta manya-manyan malamai daga cikin sahabbai da marwaitan hadisi da tafsiri tana cin yaran su. Shi yasa Zarkashi ya zo rubuta littafi al-Isaba fi masdarakatu Aishatu ala sahaba. Ya daddaro fatoyin da Aisha ta ci gyaran sahabbai maza ce. Za a iya samun kowa yanzu. Matsalar shi ne da yawa daga cikin mata ba su himmatu da ilimi ba. Kuma ba a yi wa yara tarbiyyar kishi da son addini da ilimi tun suna yara. Abinda ake nuna musu, macen wannan da guda ne ta yi aure a zauna da gidan mita yaya, haka ake nuna musu. Aisha a wannan fannin ke. In ka yi ƙasa, Aisha tana da ɗaliba wadda ake kira Amratu bintu Abdurrahman. Babban malamar hadisi ce. Maza suke karɓar hadisi a wadanda. Babbar malamar fiqhu ce, fatawoyi ake zuwa na tambayar ta.